Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wajen leke-leken mu da duba-duban mu a ƙasar Malaysia muka samo wani makilin. Wannan makilin tufes wanda yake wanke baki tatas da kuma gansa kuka. Ina wani talle da na yi na ce wanda yake fama da gansa kukan haƙori, wanda yake fama da dattin haƙori, wanda yake fama da ciwon haƙori, wanda yake fama da cin zanzana na haƙori, wanda yake fama da kogon haƙori, wannan shine za a yi amfani da shi. Gashi cikin sauƙi ya samu. Kai wallahi ko sari kai ka kasa a shagonka sai ka samu amfani matuƙa. Idan ma bakin naka ba cin zanzana, ba datti, ba warin baki, ba komai, a maimakon makilin da kake siya kake wanke baki, ka sai wannan makilin din kai amfani da shi, za ka ga irin tasirin da haƙoranka za su yi da kuma irin tatas da haƙoranka za su yi. Sannan abin mamaki, shi wannan makilin ɗan Malaysia kowa yana amfani da shi, mata suna amfani da shi, yara ƙanana ana musu amfani da shi, maza suna amfani da shi. Ga yanan ya samu ko sari ne duk inda kake a wannan nahiyar da muke ta Afirka za a iya tura maka ka kasa. Kafin ka kasa, shawarar da muke baka shine ka ɗauki guda ɗaya kai amfani da shi karan kanka ko iyalinka, ka ga amfanin shi, alabashi to kana da wata hujja mai ƙwari da za ka tallata ma al'umma. Ga yanan muna da shi, duk wanda yake bukata sai ya yi magana a tura masa. Idan a Kano kake za ka kira mu kai tsaye, idan a Kaduna kake za ka kira mu kai tsaye, idan a Katsina kake za ka kira mu kai tsaye. Waɗannan garuruwa da lissafa muna da shaguna wanda branch ne na Tilawa Islamic Chemist. Idan ko ba wannan garuruwa da lissafa kake ba, za ka iya tuntuɓar mu duk inda kake a tura maka wannan. Gashi nan a farashi mai sauƙi. Muna jiran ku, sai mun ji ku. Allah shi ƙara mana lafiya.